Imagine if I could smoke my herb in a peace without worry about it, the bowl I see. But I wonder for the world is gonna be. La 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 la. I'm tired of the system, don't wanna be no victim, no. Taking it slow. Trophy up whistle. Me ya faru? Garin ma gaba ɗaya zan bar shi. Saboda me to? Ka faɗa mun mana, ina tambayan ka. Ni fa ba za ka gane ba. Ka faɗa mun kawai. Duk abin da zan ma ba za ka gane ba. Kar ka damu. Ka ne mugu. Baba, ba nake sana'a ne shi gida. Ina sana'a ce gaskiya. Ka gane baba? Na yi mana da sigarin ka. In ma ke ka da shagon gani. Ya so ya tsare. Ba na ba ka ce. Ina sana'a ne sai. Matsala. Matsalar da ta kare. Suna kawo baba. Kan ka da roka. Kace sirrin. Ya mun ya za a sarrafa yara suna kawo caji na irin su da mutane ka gane ba ina ganin wata waya ne su kuma iya wuya za a san iya ka gane ai shi ne ai yanzu kenan kawai ka ce kasa maganin kenan yana sai a yi matsalar sai ya ga dai za ka dana ka riga da na sha ta mun yawa ne ka gane ba wai bane yanzu ka gane Wai ake ciki ne? Salamu alaikum. Yara wani ba wai bane. Ya wannan fa. Haka. Kai zo nan. Domin wannan zai. Ma ka ce? Bayan kaiwa. Ma ka ce? Bayan kaiwa. Don uwarkin ake ka ce ba ka. Fike! Bayan kaiwa. Fike ba. Sauri ka je ka kai ta shagon musu yanzu. Dan iskan yara kana aika su suna wa mutane ta wurin kai. Dan ubanka ko yayanka ba za a kishe ne ba. Dan iskan yara. Kai fa ka san matsalar ne mafita za ka nema mu. Na gaya maka yara suna wucewa da kayan talaka kawai bare za mu kawai mai zarra. To yanzu baba kenan ya za yi aikin nan. Kakka damu yara suna kai caji shagon wani yaro na wani sun yi wuce kawai zan. Shi kenan ni zan ɗauka kenan. Shekiya ga wannan? Wannan ɗin mece ce ba? In kana An gano ta? lula. Ka ce da ita za yi kasa a tsaye. Ba wai bane. Uro ba baba. Ya. Duk wani yaro yana wasa da shi ba. Ai kadara ce ba. To zai hana. Kawai na mana shi. Kai zo nan. Na za ka ci. Waye ke ka? Waye shi? Waye da caji za ka yi mai ina, kawo za ka yi mai. Yanan kawo ta. Kai, ka san waye ne? Ban sani ma. Timina, bari gangara tudu jiyan karbo Amma ka san mene? Ka je kaya kan. Ba a magana. Ya na gyara nan da na kai na kuka.
Na je fitin ne an kwace mun. Ni ma? Wai. Shi bai san waye ya ke ka ba. Marewa nake gani kamar ruwa ya duro kenan. Idan zare. A ya gida. Ya ne? Ya labari. Mol. Allah su. Ya ga gogin ne. A ga area shi ne ai. Mol ya ne? Ya ka taho da Ya area kaya. Kamar kawai ma fata an jima ai. Waka da ruwa da kaya kai. Kula ma ai ya sani ai da kiyaye da kaya. In zare shi ba labari. Bari na zuwa. Za kiran ka yanzu zare daga kara zana haka. Wallahi mai gida ne. Ka san shi kuma in ya kira wallahi da maza. San suwa suka da baya sai sa. Ba san ba. Ya yi kansa da kiran mana. Hello Janzare. Na ji kira na amsa. Ya kuna ta yana ne? Muna area mu da su mugu. Yanzu nan na bukatan ku da Allah. Yanzu kuma? Ku zo na ta wajen famfo wajen zaman nan. To shikenan ba mu da. Ba na so abin yayi nisa yanzu nan ke bukatan ku maza ko a ina kuke kuma komai kuke yanzu nan ku. Da ba yawa. Ba wai bane. Ku bar komai ne ku zo. Ku shikenan sai kun Waldo. Wallahi mai gida ne ce yanzu yana kira. Yanzu haka nan. Wallahi ka kuma in ka ji kiran mai gida akwai matsala. Ya za yi kenan. Ba wai bane tashi za mu yanzu. Mu zuba ta. Wasu suka kwace ba su san wayarwa suka kwace ba. Dan baba da kukan nan. Nemi kuɗi ga zama. Mai gida. Ya ji kira na amsa sai mai gida wai waye ta ba. Wai hannu zan yi aika a garin nan a tare a kwace waya. Ni ne aika a garin nan a tare a kwacen waya. Lalle wannan ban san waye ne ba. Samun kwanan nan an kwan biyu ba sha jini ba dama. An kwan biyu dama ba sha jini ba. Garanti dole ya wuɗin nan da sha jini. Kwacen waya a garin nan lalle sun taro wa kansu wasan da ba shi da ƙarshe. Kiran da na muku da su kira ne da gaggawa. Tun da kai kwashin wayan nan dole za mu je mu baza ta gurin. Mu ga su waye ne masu tsaurayi da nan da masu wannan wanda suke ji da irin iskancin nan. Mu je mu baza su. Dole ya kamata mai maganin su. Bai kamata a ce yanzu a garin nan muna nan ba a ce ana samun irin wannan abubuwa. Ban baba. Tashi mu je kan Shikenan mai gida mu ƙara sabi. Wai ina mai wani mai gida ne da Allah. Wani mai gida kuma? Kare na mana hankali mana kun zo mun aiko yaro ta jikin karbewa ka ce mana wani mai ina ɗayan abokin da A gaba ba wani wani na ni ma na san harkan nan kai ka zo ka fara mu wani yawore mu ba wannan harka mun yi kama da gajanci ne kaga mun yi kama da yan gajanci ne to ni na sani wallahi tallahi in ba ga mana yanda wayan mai gida ta ce ba za mu maka hukunci Mashi. Za ta faɗi ta ko sai na mayan kan rabu. No. What?